جيمبيا بالعربة لتعفي نبيرة. الحمد لله تبس لاباري ينزو أكفاراج لتعفي دي غبات دي منكوانا ني اندو دنسو اما تاني وغدا اوكو سكي كي وادا كومو وادو مي اوكو كرنس نغنين سن سلمي كنتقوان واد دي كي غورن دنسو كننس واسكي كومي ناسو. جيمبيا بالعربة ياسا مربوطو واني دغا بنت عمر أبالي marubuciyar Nana Khadija yaro da kudi. Ga mu kuma yau a cikin littafin ta mai taken Gimbiya Balaraba kashi na biyar, wanda ni na kudan Hamza na karanto muku shi saboda nishadantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, fadakarwa. To alhamdulillah, wanda na bada shi kyautarwa ta kuice ga mutanen Kwara da kuma Kogi. Wannan littafin naku ne, ku yi yadda kuke so da shi. Kwara da kuma Kogi gare ku. Babu dama da zan ambato wani gari daga wurin ne, saboda idan na sa wani wuri ban sa wani wuri ba ma zai zama wani abin magana ne. To amma in dai har kana jihar Kwara ko kuma jihar Kogi, to insha Allah ga duk wanda yake wannan wurin, wannan littafin sadaukarwar naku ne. Binta Umar Abbale ta rubuto, ni ko na karanto muku shi. Haka zalika nan take ta nemi wata kujera ta zauna tana duba wayar ta, bata so ta shiga inda mutanen nan suke, saboda ta lura Alhaji Yusuf yana nan a wurin. Mutumin da ya takura mata babu irin koran kare da bata yi masa ba a gurin din, amma saboda tsabar nasi ya ki hakura da ita yana zuwa cin abinci. Tana nan a zaune tana kallon mutane yana kaiwa da komowa cikin kasuwar din, kowa ya fito nema ne a fili, inda ta ce Allah ka ba mu sa'a. Wani almaziri ta hango a kusa da wata mai kosai, ta kira shi da hannunta. Da sauri yaron ya zo har yana hadawa da gudu-gudu. Dari biyar ta ciro da cikin posanta ta miƙa masa, game da cewa ka je ka ba wa mai kosan nan, ka ce ta yi muku sadaka in je ne. Hannun shi na karkarwa ya karɓa, ya yi godiya sosai ya wuce da sauri. Iya ne mai kosai ya kaiwa kuɗi, tana addu'ar Allah ya sakar ta yi mata bandaro. Gashi kuma 11 na safe har ta wuce zai take kamar ta dora hannu a kai ta kurma ihu, sanin da ta yi in kosai kosai ya kwanta ba ta da yadda za ta yi a gida, saboda ta bar marayun ƴaƴanta a gida. Almazirin na ya ce iya ne, gashi in jigin biya wai ki mana sadaka da kosanki. Da sauri iya ne ta dago kanta tana kallon yaron da ya jinya ambaci Gimbiya. Ta san babu mai wannan suna sai mutumiyar ta Balaraba. Gudan 500 ta gani a hannun yaron sabuwa, dal ta yi saurin karɓa. Tana kallon rumfar Balaraba, suna hada ido. Balaraba ta daga mata hannu, fiskar ta a sake. Iya ne ta washe baki ta ce, uwar ɗaki na, ashe kin zo tun yaushe? Ɗazu nake tambayar Hawwa'u, ta ce baki ƙariso ba. An kila kina kan hanya yau, kin makara gaskiya. Fiska a sake ta ce, wallahi kuwa mun haɗu da Goslow a hanya ne. Wai yaron sarki zai wuce shi ne fa aka kashe hanya? Lalle kam ai a kashe hanya, cewa za ki yi masu gari za su wuce. Iya ne ta faɗi haka tana tsamo kosai daga matsami. Tsaki Balaraba ta zali bata ƙara ce mata komai ba. Iya ne tana taɓaɓatun surutunta. Nan almajirai suka yi dandazo suna karɓan sadaka. Ganin hakan ya sa Balaraba ta kira ɗaya daga cikinsu ta ce shiga kasuwa gurin Delu mai kunu ya karɓo na 500 shi ma irin wanda take ɗorawa a ledan nan. Da gudu yaron na ya shiga kasuwa, sai murna suke yi. Girgiza kai kawai ta yi a fili, ta ce lallai ka kowane yaro da irin tarbiyyan shi, Allah ka shirya mana zuri'ar mu. Alhaji Yusuf ne ya fito yana ta raba ido, so yake ga inda mutumiyar tashi take, saboda yanzu ya tambayi ɗaya daga cikin yaranta, ta ce masa sai yanzu ta ƙariso. Yana sanye ne cikin wata muguwar shaddansa wadda ta haɗu ba kaɗan ba, inda uban tsada sai tsantsi da maiƙo take ta yi. Kanshi ya zuba hula zannabukar, kana ganin shi kasan ɗan birni ne. Akwai daloli, yana da kyau daidai misali irin na mutane masu ƙiban nan ne ba su da ba, amma dai ba sosai ba. Tana kallon shi yana dube-dube, ta yi masa banza. Sai da ya fito, ta fito da wayanta tana dubawa, kamar an ce kalli gefen daman shi, can kuwa ya ganta a zaune cikin kujera. Ya kasa ɓoye farin cikinsa, ya sake dariya har ya ƙariso inda take. Kana hango haƙoransa, ta yana sanye da haƙorin magana. Kana ganin shi ko ka san Alhajin Allah ne? Yanzu muka fara Gimbiya Balaraba kashi na biyar kenan. Yaran murya ya yi fiskarsa a suke da murmushi mai ƙayatarwa, ce ranki shi daɗe Gimbiya ta, gaisuwa daban
Da ban take sarauniyar zuciyar Yusuf, zuciyata ta kice na baki ki yadda kike so da ita. Kanta na ƙasa tana danna waya har ila yau ta kasa dagowa ta kalle shi ballantana ta bashi gurin zama. Murmushi ya ce zan iya zama tun ɗazu nake gurin nan nake sauraron zuwan ki, na ji shiru. Sai yanzu Hawwa'u ta ce da ni kin zo. Dago kanta tai ta zuba masa idanunta masu rikita masa lissafi ta ce ajiya ka bani ne da zaka zo kana nema na da safiyar Allah nan. Dariya ya yi mai tattare da shauƙi game da so da ƙauna, san bai ji haushin kalamanta ba. Ya zauna a kujerar da ke fuskantar ta ya ce eh mana baki san na baki amanar zuciyata ba. Tsaki ta ja kawai ta mai da hankalinta kan wayar ta game da dudubawa ta bawa banza ajiyar Yusuf. Murmushi kawai ya yi wanda yake kwanci a kasaitattun fuskar shi kwata-kwata. Yarinyar ba ta ba shi haushi, asali ma wani sabon so da ƙaunarta ne suke ƙara mamayar zuciyarsa. Ya zuba mata idanu kawai bai ce mata komai ba, harara kawai ta banka masa game da cewa ba zai yiwu ka zo ka sani a gaba kana kallo ba tamkar wanda ya samu madubi. Ni ba na son irin wannan kallo wallahi. Har yanzu da murmushi a fuskar shi ya ce ke kin fi madubi a gure na tunda nake kwana nake tashi da ke a zuciyata. Gimbiya kin ki ki saurare ni ne kawai, amma yana da kyau ki san me yake tafi da ni. Wallahi ki amince da ni dan Allah. Ya faɗi haka muryar shi na karkarwa. A nitsi ta ce wace irin amince, zan yi maka ne dan Allah bayan ka san kafi karfi na. Ni sam bana sha'awar auren namiji mai dukiya a rayuwata ko kuma mulki. Talaka dan uwana zan aura daidai da ni, na faɗa maka haka tuntuni, ka ki yarda da hakan? Wai ma me yasa kike magana irin na jahilai ne Gimbiya? Ki tuna fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri mace mai tsananin dukiya kuma bazaura. Kin ga kenan fa babu laifi a cikin abin nan. Dan namiji mai dukiya ya auri mace talaka ko kuma mace mai dukiya ta auri wani talaka ko kuma namiji mai kuɗi ko mai mulki ta aure shi. Wannan maganar taki ba ta da tushe ballantana makama. Shiru ta yi saboda ba ta da abin da za ta ce, tunda gaskiya ya faɗa ce kin yi shiru Gimbiyata. Wayar ta kashe ta kalli fuskarta ba yabo ba fallasa ta ce shikenan ka je za mu yi magana koda a waya ne. Ka ga nan cikin kasuwa ne, ba na son kallon da mutane za su riƙa yi mana. Baki ba ni damar maganar hakan ba ne, baki ɗauki maganar da muhimmanci ba, shi yasa kika ce za mu yi a waya. Ba daidai ba ne hakan ɗin, maimakon ki ce na zo gida in same ki, ai zai fi hakan ɗin. Ya yi maganarsa yana karyar da wuya cikin salo. Wani irin kallo ta yi masa mai kama da harara, wadda hakan ya zama mata jiki. Shi yasa mutane suke mata kallon mace mai girman kai game da izza da takama. Ban ga dalilin da zai sa ni in gayyace ka zuwa gidanmu ba. Babu wata kyakkyawar magana tsakanina da kai, ka bari tukunna sai an kwana biyu. Girgiza kai kawai ya miƙe yana kallon agogon hannunsa ya ce duk abin da kika ce haka za a yi Gimbiyata, ina jiran wayarki. Ok, a sauka lafiya, ta faɗa masa haka game da latsa wayar hannunta. Har ya wuce kuma ya dawo fuskansa a sake ya ce yau baki da saƙo a gurin mama Kilishi ne? Murmushi ne ya subuce mata, ba ta shirya ba. Tun san da ta ga hoton matar a wayar shi ta ji tana matuƙar ƙaunarta sosai. Shi ya sa ma duk lokacin da ya zo cin abinci take haɗa mishi waina shi, saboda ya faɗa mata tana son wainar shinkafa, shi yasa kullum take haɗa masa da yawa ya kai mata. Mama Kilishi har ta san da zaman Gimbiya Balaraba. Miƙewa ta yi a nitse, ya bi ta da wani mayataccen kallo. Duk tana kallon shi kawai ta za ta tsaya game da cewa kayi gaba gane nan zan kawo maka sakon gurin da kai ajiye motarka. Menene hujjarki na faɗar haka? Kina nufi na wuce gaba ki biyo ni a baya kenan? Ban yarda ba. Ya faɗi haka game da binta da wani irin kallo mai ɗauke da so da ƙauna. Gaba kawai ta yi kaɗan, bata saurare shi ba saboda ta riga ta san mugun nacinsa. Bayan ta bi yana ƙare mata kallo, ji yake yi in har bai aure ta ba wannan yarinya ba a rayuwar shi to tabbas ya shiga garari. Hawwa ta sa ta haɗa komai da komai a cikin wani take away na musamman, ta naɗe shi da a leda taka wanda yake ta ƙyalƙyali ta sanya a mai zurfi. Ita kuwa ta fito riƙe da ledar a hannunta ta miƙa masa, gashi a kai mata a ce ina gaishe ta da kyau. Murmushi yayi ya karɓi ledar har yana ƙoƙarin haɗawa da hannunta, ta yi saurin zare hannunta a ledar ta kusa faɗuwa ƙasa. Sai hararen shi take basarwa ya yi ce za ta ji insha Allahu, ki zo ki raka ni gun mota na. Share sa kawai ta yi tana komawa gurin zamanta. Ta zauna game da ɗora ƙafa ɗaya akan ɗaya
babu abin da ya dame ta. Girgiza kai kawai ya yi wuce, yana mamakin Izza da mulki na yarinyan nan, ya lura abin a jikinta yake. Ko da yake ba yadda za a yi, ko shi da yake dan sarauta baya irin abin da take. Asali ma baya son a san cewa shi din yana da alaka da masarautar garin nan. Sai dai da yawa daga cikin abokanan shi sun ga, idan sun gan shi a cikin kasuwar suna mamakin me ya kawo shi wurin. A hankali, har abokanan shi suka fahimci gurin Balaraba yake zuwa. To babu irin magana da ba a faɗa masa ba akan Balaraba, amma ya yi kunnen uwar shegu da jama'a, saboda shi ya san wace ce Balaraba a zuciyarsa, inda yake zance ya wuce misali. Biyar saura Ashir mai keke na ba da zo ya ɗauke ta, yake ɗaukanta, amma dama lokacin suke tashi sai da ta tabbatar su Hauwa sun tsaftace mata guri, komai an wanke an yi, komai an mai da shi inda ya dace. Ta ba wa kowace haƙƙinta su yi sallama cikin mutunci da karamci. Ashiru ya ɗauke ta suka bar kasuwa. Mutane sai zunɗinta suke, musamman ma waɗanda suke kawo mata maganar banza a kasuwan ta su yi musu mutunci. Shi ya sa san ba sa iya yin munafurcensa a gabanta. Idan dai sun gabata nan ne za su yi. Allah sarki. Mamaki kuwa ya kamata, abin mamakin da ya kamata ko suna zuwa daidai danja, kamar da su suka tarar da Goslo. Gashi yamma ta yi, duk 'yan kasuwa kowa na ƙoƙarin komawa gida, amma an dakatar da jama'a. Cikin mamaki Balaraba ta ce, wai me ke faruwa ne? Kallanta ya cikin madubin keke na fet ɗin nan, yana shakkar abin da zai faɗa mata. Ya ce, Sarki Almansur ne ya dawo, ashe wai sun je ɗaurin aure ne a can Gwarzo. Mai martaba bai samu daman halarta ba, shi ne wakilta shi da mai girma Waziri Rayyano. Tsaki ta ja ta ce, Allah ya kyauta, gaskiya an shiga haƙƙin jama'a da yawa, wallahi da zai wuce. Wai wani ne da zai wuce sai a dakatar da jama'a, saboda takama da sarauta, wannan ba zai iya mulkin garin nan ba. Ta yi magana cikin taɓe baki. Dariya Ashiru yana satar kallonta da gefe guda, kuma yana jin tsoron maganar da zai faɗa mata. Sai ya dake ya ce, Nura Gimbiya kenan. Sam Sarki Almansur baya burge ki a yadda na lura, kuma baki fahimci shi din mutum ne mai saukin kai a rayuwa game da iya mu'amala da jama'a. Yana da tausayin na ƙasa da shi da kika gan shi nan, matsalarsa kawai miskilanci ne. Shi yasa mutane suke masa kallon mutum mai girman kai da izza. Shiru tai masa bata ce komai ba, saboda ta lura da Ashiru yayi nisa a ƙaunar sarki. Wayarta ta ciro ta fara daddanawa, ranta a jagule. To tana jin yadda motoci suke gudu a kan titi. Ɗago kanta kawai tai ta yamutsa fuska. Cikin rashin dace suka haɗa idanu da juna. Cikin sakon guda ya gane wace ce ita. Yayi saurin kawar da kanshi game da gyara kwanciya a cikin motar. Ta ba bakinta sai ta kawar da kanta, ko daga bacci ta tashi ba za ta iya gane shi, saboda ranar saukarsu ta kare masa kallo. Shi yasa in ta ga ana rububin ganin shi sai ta rika jin haushi, saboda ita san ba ta ganin kyawun shi da mutane suke zuzutawa. Bayan motar shi ta wuce, sauran motoci suka dinga wucewa a jere har suka kare. A lokacin aka ba wa jama'a damar wucewa, agogon da ke ɗaure a hannunta ta kalla 5:30 sun samu kusan rabin awa a tsaye a wannan wurin a titin nan. Allah sarki. Girgiza kai tai a zuciyarta ta ce, idan ta san wannan bacin ran za ta samu, wallahi da babu abin da zai kai ta fitowa. Saboda haka ana tsaka da kiran sallar magariba ta karisa gida. Tun daga nesa ta hango Shamsu yana soyar doya da kwai. Matasan unguwa sun kewaye ta, tana karisowa gurin wani irin warin taba ne ya taso. Ta yi saurin toshe hancinta ta kau da kai, da kirta ratsa ta cikinsu tana ƙoƙarin shiga gida. Iro ne ya tare mata hanya, yana wani washe baki ya ce, kan watakin dawo kenan. Sama-sama ta kalle shi tana ƙoƙarin wucewa ta ce, eh wallahi. Ganin tana ƙoƙarin wucewa ta bar shi a gurin nesa ya kira sunanta. Tsayawa ta yi tana kallon shi ya ce, tuntuni nake so mu yi wata muhimmiyar magana da ke dama, saboda na san ina buƙatar magana da ke. Sani da ta yi wa Iro da ƙarfin nacin tsiya ne ya sa ta ce masa, yanzu kan dai kaga lokacin sallah ya yi. Kaga Isha ta kusa, gashi ni ban yi magariban ba ma, ka bari an jima sai ka zo mu yi magana. Washe baki ya jajayen haƙoran sannan suka bayyana. Balaraba ta yi saurin ɗauke kanta, zuciyarta na mugun tashi. Lallai Iro ya ɓata rayuwarsa, ya ce, babu damuwa, za mu haɗu an jima.
Yau ba zan fita yawon dare ba kenan, watakila ma a gida zan kwana. Ko sauraron sa ba ta yi ba, ta yi shigewanta cikin gida saboda yadda ta ji zuciyarta na tashi saboda warin wiwi da ganye da suka cika sauran gidan din. Allah sarki, rayuwa kenan. Salamu alaikum. Balaraba ta yi ta sallama a cikin gidan nan nasu, babu wanda ya amsa mata duk da cewa dukansu suna zaune a tsakar gida. Har lantana ma tana nan domin ba ta daɗe da dawowa ba daga yawon tallanta ita ma. Tana nan a zaune ta miƙe ƙafafunta akan tabarma tana lissafin ɗan kuɗin da ta samu, yayin da ita kuma uwa na gaban murhu tana soya awara. Wadda da yake bayan ta yi ta safe wacce mabaruka ta ɗauka, to ta yamma ma sai ta ƙara ɗora kasko. Bata tashi daga wajen ba sai ƙarfe 10 na dare, ita kuma Shamsiyya a waje take soya nata doya da ƙwai ɗin. Iya ce kawai inda ta fito daga banɗaki hannunta riƙe da buta ta ce, Balaraba kin dawo kenan? Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakinsu ta ce, eh wallahi iya na dawo ya gida. Lafiya lau, tun ɗazu nake cewa shiru baki shigo ba, gashi kuma ba kya kai magari ba. Wallahi ko lokacin da zan fita ne muka haɗu da cinkoso a kan titi, haka yanzu ɗin ma abin da ya tsaida ne kenan. Ga magariba ta wuce ban yi sallah ba. Ai ko sai ke haraman yin sallah saboda kin san sallar magariba lokacin ta kurare ne. Kin sai ta faɗi haka lokacin da take ƙoƙarin ɗauro alwalanta ita ɗin ma. Lantana ta hau surutai na habaici tana yi tana tauna goro, babu abin da ya dame ta. Iya Balaraba, iya da Balaraba suna jin ta babu wanda ya tanka mata a tsakaninsu. Uwa ta ce, ke ma dai Lantana da wata magana kike wadda aka raina, ai shi za a faɗa wa haka ya yadda. Mu babu abinda za a rufe mana, duk abinda mutum yake ai muna da labarin shi. Sadiya matar kawo mamman ta fito daga wurinta, ita ma ta ɗan tsinci maganganun da uwa take yi akan Balaraba ta ce, ke dai uwa kin yi asara wallahi. Ki tsaya kina ta shirme da ƴar cikinki, ki tsaya kina ta shirme da ƴar cikinki, ki tsaya ki kashe wutar da ke gabanki man shashasha, amma kin bi kin sanya yarinyar mutane a gaba kullum da irin shirin da zaki kulla mata. Kuma kullum kina cin arzikinta, duk abin da kike yi ana ai na riga na sani. Haihuwa ce ke ma kin yi, wallahi duk abin da ka so wa kanka to ka so wa dan uwanka, amma a gaskiya abin da kike yi baki kyautawa kanki. Saura ka dan uwa, ta kifar da kaskon tuyan awaran da take yi cike da masifa ga uban awaratin a cikin roba. Ta yo kan Sadiya cike da masifa, to kin ga sarkin kini bibi da kankan ba ko kwaɗayayya kawai, saboda idan ta je yawo na iskancin ta ta dawo tana kawo miki ajiyar kuɗi ku yi raba daidai ba, ba shine zaki fito ki kare ta ba? Ye to bara ki zin faɗa miki, babu ruwanki da ni da ƴaƴana, wallahi bakinki ya sari ɗan yanka shi. Duk zuri'ata ban haifi lalatattu ba tukunna, duk cikin zuri'ata. Ke da baki san ciwon haihuwa ba sai ki faɗi haka, in kin yi zuri'a yau, in kin yi zuciya yau ki yi zuri'a ki haihu, banza juya wacce bata taɓa haihuwa ba. Wacce ta kare maganar ta tare da buga cinya, bakinta duk ya taranya wasu saboda tsabar jaraba da masifa. Sadiya ta yi wani murmushi mai ciwo ta kalli wata ce, babu abin da yake damun ki sai dai jahilci. Wannan ƴaƴan naki da kike magana a kansu, ni a gurina da haihuwar irinsu Alƙur'an gwara babu ko kuma a bani awara, saboda za su iya yi miki sanadiyar shiga wuta. Saboda haka babu abin da zan ce a yanzu sai dai in ce Allah ya shirye ki. A halin da ake ciki, Balaraba da kike wannan ta da jijiyar wuya a kanta, kuma ta fi ƙarfinki, ta fi ƙarfin ƴaƴanki, ta fi ƙarfin duk wanda ya tsaya miki. Dama uwa ta ringa cusawa Sadiya zagi, uwa ta uba ba kaɗan ba, tana ta gore gore tare da cewa, ƙarya kike, wancan matsiyaciyar yarinyan ta fi ƙarfi na wallahi, sai dai idan ban ga dama ba. Ke dai kawai ki ce kina yi mini baki ne kawai, da kuma baƙin ciki ganin baki haihu ba. Lantana na zaune tana jin su uffin, bata ce ba dama in suna faɗan su bata tanka musu. Iya kuwa sauri tai ta idar da sallah ta fito, Balaraba ma sai kawai ta ji da abin ya yi yawa ne, ta fito ta kama matar kawo da yake haka take kiranta da shi, ta bata haƙuri da ƙyar ta maida ita gurinta, inda ta fito ta ɗauro alwala. Kowa ya yi shiru, wace kaɗai take ta zage-zage, ga yara nan sun yi cirko-cirko suna kallonta ta ƙi ma ta sallame su. Walid ne kawai ya shigo gidan kafaɗar sara ta yi da wani ƙaton buhu cike da robobi da gwangwanaye da kwalabe game da buhun buhuhuna.
inda ya tarar da uwar shi tana ta surfa masifa a sa sai ka ce ba ma gujiya tana ta surfa a shari'a. Yana wani titi da baki ya ce ke kuma uwa wai menene kike damun mutane tun daga waje nake jiyo masifar ki ke da waye ne. Yayi magana yana cije baki tana kokarin zama kan kujerar suyar awararta ta ce to yo ni da waye in ban da wancan yar iskar yarinyar. Ita kuma wancan juyar mai zaman kashe wandon ta fito tana ta min maganar banza saboda bata san daradar haihuwa ba take faɗin wai wai da haihuwar ku gwara babu shine nake ci mata mutunci domin ina raye babu mahalukin da ya isa ya taba ku na kyale shi ko da ko sarkin garin nan ne Al Mustafa. Bai tsaya ya gama sauraron abin da take cewa ba ya nufi gurin Sadiya gadan gadan ya hauta da wani irin ashariya marasa tarbiya inda ya dauko kofar gurin ya daki kofar gurin da karfi abinka da kofar da babu kwari gashi ta buge ta bude kanta kokari yake ya shiga gurin iya tana tare shi ya ce da Allah malama ki saurara mana wannan matar ta isa ai bata isa ba ta fada wa uwa ta magana sai dai ta fada wa uwarta yau sai na farke mata ciki da kwalba dan ubanta wallahi ki kauce kawai ko kuma na afka miki ke din ma sai na nuna mata waye ne yana magana yana wani irin layi walid wato ni ban isa in faɗa maka kaji ba kenan yanzu matar wan mahaifin naka zaka cika wa kwalba yaushe ka zamo haka iya ta faɗi haka tana rike shi matar ka wuce ta fito jikinta sanye da lullubi hannunta rike da tarbi da alama bata dade da idan sallah bata ce eh dan Allah iya ki sake shi gane nan na fito ka zo ka cika min kwalba idan ka ci kamar kunya yau lallai da ka ga gata na kai da uwar taka da ta daure maka gindi kafin ya ankara wa kafin ta ankara kai walid ya kwace daga hannunta ya binciko ya nufo inda take ya jibge buhunnan na gongon da yake wurin ya ciro kwalban maltina guda ɗaya ya fasa ta a ƙasa ya yo kansa dai cikin zafin zuciya da gudu Balaraba ta ƙari saurin ta ce wai walid me ke damunka ne kai wani irin zuciyar banza na hauka gare ka ne kana so kenan ka aikata abin da zaka yi da na sani a rayuwarka idan dai a kaina kuke wannan abin to zan iya bar muku gidan sai ku karata a ciki amma duk tsiya nan ne tushe na kuma nan din da shi nake gadara ni wannan masifar ta ku ba damuwa na bane ta ishe ni jimfuritin da Balaraba ta yi ne yasa lantana ta miƙe a zaburi ta nufi inda ake rigima ta ce kai walid ka kiyaye ni wallahi kana so ka jawo mana musiba ko to ka je ka caka mata kwalba mu gani uwarka tana daure maka gindi kana yin abin da kaga dama uban nan naka zai shigo ya same ni ta kalli Balaraba da take tsaye ta ce ke kuma da kike cewa zaki bar gidan to gidan uban wa zaki je gidan uban ki ne na kina so ki ƙara nuna wa duniya cewa dama ke din karuwa sai zaman kanki kike yi ko kuma kina mini bakin cikin abin da kike bani ne to ta Allah ba taki ba babu inda zaki je kina nan a gidan nan zaki ci gaba da samo mana abin da zamu saba da kuma kuɗi na faɗa miki lantana ta yi magana tana gyara daurin zanin ta tsaki Balaraba ta ja kawai ta bar gurin domin ci gaba da tsayuwarta a gurin zai jawo mata zagi ne na lantana ko kuma ta gaya mata maganan da ba za ta ji daɗi ba hakan yasa ta bar gurin rai a ɓace wani jin abin da lantana ta faɗa yasa ta dinga yi mata baƙaƙen maganganu tare da cewa wallahi lantana yau sai ta sai na kai na ƙara tabbatarwa da cewa ke din muguwar ko da yayya ce wato duk abin da nake miki ba kiya gani sai ki je ki tai shiru lantana ya tai mata saboda ta san masifa da jarabar ta miƙe ta je ta dauki bota ta yi bandaki ba tare da ta saurare masifar da uwa take yi mata ba wannan takaitacce kenan a bangaren gimbiya Balaraba to a bangaren gidan sarki kuma yanzu labarin zai kasu kaso biyu kafin mu je gaba ya kasu kashi uku kuma yana zaune a cikin lambun da yake shashin shi wasu dogarawa ne masu manya-manyan riguna da manyan rawani su biyu suke tsaye a kan shi ɗaya da wani katon mafifice ɗayan kuma yana tsaye yana bin gurin da kallo da zaran ya ji motsi zai duba shi kuma yana kishingiɗe a kan wata tuntu mai adon ja da irin kuma sarautar nan ganin yana sanye da wata irin shadda ruwan milik ne mai mugun tsada wacce aka yi wa ɗinkin yar shara inda dogon wando ga baki ɗaya rigar ta aikin surfa ne aka yi mata irin mai ɗauke da alamun gidan sarautar nan ne da duk kayan shi na zaman gida haka suke da jallabiyoyin shi akwai tambarin sarauta
wani karamin littafi na addini ne a hannun shi yake dubawa ta cikin farin tabarau din da ke idanun shi. Duk wanda ya san sarki Al-Mansur idan ya kalle shi a yanzu ya san akwai abin da ke damun shi, saboda walwalar shi ta ragu, kuzarin shi ya ragu. Duk da cewa dama tun fil azal shi din ba mutum ne mai fara'a da yawan dariya ba, kafin ka ga dariyar shi sai ya kai da gaske. Sannan kuma kullum fuskar shi a tamke take ta mau, ko a yan kwanakin nan ma aikin abin karuwa yake, wadda har sai da mahaifiyar shi ta fuskanci haka. Lokacin da ta tambaye shi ya ce mata babu komai, ba ta yadda da abin da ya ce mata ba, ta fi zato maganar din ta yi mishi a kwanaki ne. Zaton ko maganar da ta yi mishi a kwanaki take yi yake damun shi, saboda haka ta sa jakadiya Shafa'atu mai masa hidima a kanta zai shashin shi da kira mata shi. Tunda ta kira wayar shi ya ki dauka, ta san halin shi da muguwar bakar zuciya da miskilanci. Ba a masa komai ba ma zai tsiriwa mutane fushi, bare kuma an tabo shi. Sai ya yi kwana da kwanaki bai kula kowa ba, bare ya magana. Yanzu haka ma tun shekarun jiya da suka je daurin aure a Gwarzo, inda suke da su waziri, to bai kara fitowa daga shashinsa ba. Shi kadai yake rayuwar shi da hadimansa. Ɗaya daga cikin wayoyinsa ne ta yi kara, da girmamawa ya dauka gami da kasai ta karɓi wayar daga hannun ɗaya daga cikin fadawan da suke gurin. Ya kalli skirin ɗin wayar yana yamutsa fuska. Modibbo na sunan da ya gani kenan, yana yawo a kan skirin ɗin waya. Wani murmushi ya sake wanda ya fito masa da kyawunsa da zatinsa, ganin sunan abokin shi kuma ɗan uwan shi kuma aminin shi, ba tare da ɓata lokaci ba ya ɗaga wayar cikin yanayin muryar shi ƙasa-ƙasa ya ce, ya aka yi ne, ka shigo gari ne? Daga ɗaya ɓangaren ya ce, yau kwana na biyu da dawowa, na kira wayoyinka jiya da shekaran jiya da jiya da jiya duka a rufe. Ko jiya ma na zo gaisuwa a fada ban ganka ba, shi ne Fulani ta ce, kana ɓangaren ka kwana biyu a kulle, ka ki sauraron kowa, haka ne abin yake? Zunkur aka faɗa ya yi ran shi ya soma ɓace zingirin maganar da Modibbo ke masa, sai ka ce wani ubansa ya ce, to ubana ne kai da zaka turke ni kana tambaya na? Idan kana buƙatar gane na, ai ka san inda nake, menene sai ka tsaya min tambaye-tambaye? Zan kashe wayata idan magana zaka faɗa min. Ya kare shi maganar shi yana ƙoƙarin datsewar cikin zafin zuciya, sanin halinsa da yanayin saurin ɗaukar zafi ya ce, zaka fara halinka ko? Daga magana sai ka fara hayaniya, ba tare da ma ka saurari me zan ce maka ba. To ka rage wannan zafin zuciyar taka, babu inda zai kai ka, shiru yayi kawai tare da sauraron shi. Modibbo ya ci gaba da cewa, zan shigo anjima domin da maganar da za mu yi, kwana biyu akwai abin da ke damuna ni ma wallahi. Da kire ya ce, to ina sauraron ka. Bai saurari abin da Modibbo zai kara cewa ba, ya kashe wayar shi da sauri. Dogar ya karbi wayar ya ajiye ta kusa da shi, ya koma ya tsaya inda yake. Ko minti biyar ba a yi ba, wani kiran ya ƙara shigowa, ɗaya wayar tasa. Miƙa hannunsa ya yi ɗauka, saboda ya san irin abin da suke masa, ko zama zai gyara. Duk sai sun zabura suna dube-dube, ko wani lokacin in ya yi yawa kuwa sai ya hana su. To ko ya hana su ɗin ma ba dainawa za su yi ba. Ummina sunan da ya gani a sikirin ɗin da yake yawo a kan wayar ɗin kenan, sai da ta kusa tsinkewa sannan ya ɗaga. Ya yi maka kyau. Fulani ta faɗi haka ranta a bace, ta ci gaba da cewa, ni kake gwadawa halinka ko? Saboda na faɗa maka gaskiya. Kai ba a isa a faɗa maka gaskiya ba, saboda kai ka haifi kanka. In kana ganin ka isa, ka zo ina neman ka yanzu. Idan kuma ka ga dama kar ka zo. Tana gama faɗar haka ta kashe wayarta, ba ta ma saurari me zai ce ba, saboda ranta da ya ɓaci. Ya fi minti biyar kanshi na ƙasa, yana latsa wayar, zuciyar shi na masa wani mugun zafi da raɗaɗi. Sam Ummi ta kasa fahimtarsa da inda ya dosa, shi ba auren ne baya so ba. Yarinyar da ta kawo masa a matsayin wacce take so ya aura ne a matsayin matar shi, kuma uwar 'ya'yan shi, ita ce bata kwanta masa ba. Halisa kwata-kwata, Halisa bata yi masa ba, bata cikin tsarin irin matan da yake so ya aura. Miƙewa tsaye tare da ɗaya daga cikin hadimansa ya gyara masa takalmansa. Wasu masu gashi masu kalar ja da baki, su ma samansu a rufe yake. Ya zira kafafunsa masu dauke da zarazaran yan yatsu, tamkar wadda bai taba taka kasa ba. Yadda yake tafiya cikin sai ka zaci, tausayin kasan yake yi, ko baya son taka kasa. Cikin kasaita yake tafiya, hakan da ya zama masa jiki tun yana yaro, haka tafiyar shi take.
Mama Fulani tana kishin gida wata katura da goma da wani katon tuntu suna hira ne tare da zakadi ya shafa ato tana yanka mata lemon zaki inda ke Fulani tana shan kayan fruit sosai shi yasa ba ta rabo da shi a gabanta Sallama yayi cikin yanayin tafiyar shi wanda ya ƙariso ciki sosai tunda ya shigo shafa ato ta yi ƙasa da kanta har sai da ya zauna sannan ta dago kanta ta kai gaisuwa gare shi ta miƙe ta bar ɗakin da ladabi mintuna goma tsakani babu wanda ya ce kala tsakanin shi da ummi gyaran murya ya ce ummi na an tashi lafiya share shi ta ci gaba da shan lemunta matsawa ya kusa da ita ya rike kafafunta ya maraire ce mata ya ce ummi na an tashi lafiya hararansa ta ce a yanzu ne ka san da ni da zaka bi ka dame ni da tambayar tashi lafiya ai da ban tashi lafiya ba ta ba zaka ganni ba shiru yayi mata tunda shi maganar din ma wahala take yi mishi har yanzu yana rike da kafafunta a hannun shi ka sake min kafa mana ko idan ba naka bane kin sake mata kafin yayi yana rike da shi ta san hali rigimar shi sare shi yasa ta ki sake fuskanta kadan ta ci gaba da magana lafiya lau nake shikenan to sake min kafa gyara zama yayi sosai ya kalle ta fuskan shi da wani kasaitaccen murmushi wanda ita kadai ce take ganin shi yace masha Allah ummi na me yasa ka ki daga waya na kwana biyu jiya kuma na aiko ka zo ka ki zuwa ya ƙara yin ƙasa da kanshi saboda ya san halin ummi da saurin fahimtar mutum gashi kuma san baya bai iya yi mata ƙarya ba ce ummi ba ni da lafiya ne ƙarya kake yi ummi ta faɗi haka kai tsaye baki ya bude yana kallon ummi jin abin da tace saura ka dan dariya ta sukuce masa saboda sanin halin ummi ai baya ba ai mata ƙarya ko na maka ƙarya ne ummi ta faɗi haka tana kallonsa ba ki yi mini ƙarya ba ummi ya faɗi haka yana ɓoye dariyarsa to ko da na ji mana in ban yi ƙarya ba to sai in ce ka yi mini abin da ba daidai ba ko saboda na maka maganar halinsa ko shiru ya ta ce ba haka ba ne haka ne ummi ya faɗi haka babu ɓoye ɓoye kallon shi take cike da mamaki ta ce har yanzu kana nan akan bakanka kenan zama ya gyara sosai ya fuskanci mahaifiyar tasa domin maganar da yake so ya ta fahimce shi mai muhimmanci ce ce ummi ba wai wani abu ba ne yasa ba nake kin halisa a'a ina kin halinta ne halisa ba ta da tarbiyya ba ta cancanci ta zama mata ta kuma uwar ƴaƴana ba kamar yadda kike so amma tunda kina so shi kenan ai amma duk abin da ya biyo baya babu ruwana shiru tai tare da nazarin maganganun shi ta san yaron ta da tunani da hangin nesa da nutsuwa nutsuwar shi ta sa mai martaba ma baya zartar da wani abin da ya shafe shi koma menene sai ya nemi shawarar dannan nasa cikin nutsuwa ta ce na fahimci abin da kake nufi ina so ka yi mini biyayya ga duk abin da na umarce ka da shi saboda ka san halin yadda nake rayuwa a cikin kishiyoyina da sauran matayen waziran mahaifin wazirin mahaifin ka matukar ka yarda da wannan abu to shakka babu za su ce ni ce na hana ka auren yar uwarka ka san halin mahaifinka babu ruwan shi da kananun maganganu na gidan nan saboda haka ina mai neman alfarma a gurinka da ka daure ka aure ta na san yadda kake tsaye a kan duk fitinar halisa za ta yi laushi in ka tsaya a kai saboda na san ba za ka yarda ka da shirme ba ummi ta yi magananta tana sauke a zuciyar zuciya shiru ɗakin ya yi na tsawon mintuna biyu sannan ya gyara murya ce ummi na amince da abin da kika umarce ni zan aure halisa domin in faranta miki rai amma fa kin san ba zan taɓa farin ciki ba amma kuma ki sani kananun maganganun cikin gidan nan ba za fa a yi rigima da ni ba matukar na ji wata magana ta biyo baya ba zan lamunci wani ya zaga min mahaifiyata ko kuma ranta ya ɓaci ba maganar halisa ba zan ɗauka ba na amince zan aure ta a bar maganan alhamdulillah a bar labarin anan ni ma anan zan huta sai mu je zuwa littafi na shida kamar yadda dai na yi muku alƙawari insha Allahu tare za su rika zuwa gare ku biyar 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 har ƙarshe to ga dai biyar na farko don haka a madadin binta Umar Abbale tare da ni na kuma nishadantar da ku kullum da koyaushe nake cewa a huta lafiya sai mun haɗu a cikin littafi na gaba wato Gimbiya Balaraba kashi na shida wadda shi ma tare za su zo daga na shida zuwa na goma insha Allahu biyar biyar za su zo har in gama labarin da sai dai kawai sai Allah ya samu dace sai mun haɗu a littafi na shidan ba da jimawa ba.